Bayan ƙauyen ya kubuta daga sharrin Gilani da taimakon Wada da kuma wayansa, mutanen ƙauyen suka yi rayuwa cikin salama na ɗan wani lokaci. Amma wannan salamar bata daɗe ba, kwanaki suka ja sai wata babbar masifa ta sauka a ƙauyen. Ruwan noma ya katse kwatsam, ba zato ba tsammani. Gonaki da lambuna suka fara bushewa, rijiyoyi suka kafe, amfanin gona ya soma mutuwa, ƙishin ruwa ta tsananta, mutane da dabbobi suka shiga cikin wahala. Wada ya ji baƙin ciki kwarai, ya kalli ƙauyensa ya ga babu taimako. Mutanen ƙauye suka ci gaba da jira, amma ruwa bai dawo ba. Sai shugaban ƙauye ba da shawara, ya ce su je sama zuwa tushen ruwan da yake kan dutse, domin shi ne tushen ruwan ƙauyen kaɗai. Sai suka tashi gaba ɗaya. Da suka isa can sai suka ga abin da ya faru. Wani babban dutse ne gangaro ya toshe inda ruwan ke zubowa, ma'ana da ya toshe hanyar ruwan. Wasu mazaje masu ƙarfi suka yi ƙoƙarin hawa domin su ture dutsen, amma wajen ya yi tsawo sosai, dutsen kuma yana da tsananin gangara. Babu wanda ya iya isa kan wannan dutse. Sai suka dawo cikin ƙauye da jin kunya, suna jin kamar hallaka ta zo musu. Wada ga komai, ya gane wannan matsala ta fi ƙarfinsa. Amma lokaci yana wucewa, fari yana ƙaruwa, abinci da ruwan sha yana ƙarewa. A wannan mawuyacin hali, Wada bai iya zama haka ba, sai yanke shawara shi da 'yan uwansa domin su fita su shiga hamada da kwarruka masu nisa, ko su samu abinci ko farauta. Duk abin da suka samu za su dawo da shi ne domin su taimaki mutanen ƙauyensu. Sai suka hau kan dokunansu, Wada kuma bi su da ƙaramin jakinsa. Suka yi tafiya mai nisa amma babu nasara, har sai da suka hango wani itace babba wanda girman wannan itace ya tsananta, rassansa sun bazu sosai. Suka zauna a ƙarƙashinsa suna neman inuwa domin su futa. Sai kwatsam suka hango wani abu daga nesa. Wani babban dabba ne mai girma da ƙarfi sosai, yana gudu sosai zuwa gare su. Girman wannan dabba ya fi duk abin da suka taɓa gani. Nan take sai suka fara tsorita. Da suka san ba za su iya fuskantar wannan dabba ba, sai suka hau kan bishiya. Sai suka bar dawakansu da dokin wannan Wada a ƙasa. Wada ya ji baƙin ciki domin jakinsa amintacce ne. Duk halin da ake ciki bai taɓa barinsa ba, ma'ana dai bai taɓa barinsa ba duk halin da za a shiga. Da wannan babbar dabba ta kusanto, sai ga babu wanda zai iya fuskantar wannan dabba sai dabbobinsu, ma'ana dai dokunansu da wannan jakin Wada. Wannan babbar dabba ya nuna haƙorinsa ya kuma nufi kan wannan jakin wannan Wadan. Dabbar ta fahimci jakin shine ƙarami a cikinsu domin zai fi sauƙin cinyewa. Zuciyar Wada ta matse, tsoro ya cika shi, tausayi ya cika shi. A ƙarshe bai iya jurewa ba, sai ya fitar da ƙaramin wuƙansa, ya yi tsalle daga kan itacen, ya sauka a bayan wannan babbar dabba, ya kama gashin wannan dabba da ƙarfi, ya fara cakka masa wannan wuƙar. Amma wuƙar ƙarama ce, ba ta yi masa tasiri a wannan dabbar ba. Wannan babbar dabba ta fara tsalle-tsalle domin ta jefar da wannan Wada daga kanta. Wada ya manne a jikin wannan dabbar, amma daga ƙarshe wannan babbar dabba ta yi tsalle da ƙarfi, sai wannan Wada ya faɗo ƙasa. Nan take bayan ya faɗo ƙasa, sai wannan dabbar ya juya ya koma kan wannan Wada. Wannan dabba ta fidda haƙwaranta, ta matsa kusa da wannan Wadan. Wada ya saka ihu, ya nemi taimakon 'yan uwansa, amma sun ji tsoro ba su sakko ba. Suka ce ai shi ne jawo kansa, wannan ne ƙarshen jarumtarsa. Amma jakin wannan Wada baya yaudara, nan take sai kai masa taimako. Sai ya matsa baya kaɗan, ya kama wutsiyar wannan babbar dabba da haƙwaransa,
ya ciza. Wannan babbar dabba ya yi mummunar kuka, ciwon ya dame shi, sai ya juya, sai ya fara kai musu asusu biyun hari, ma'ana da jakin da wannan wada. Sai wannan babbar dabba ta fara kai musu hari. Wannan wada ya tabbatar ya kusa mutuwa da shi da jakinsa. Sai kwatsam suka ji wani sauti daga sama, sauti mai ban tsoro, sauti mai girman gaske. Wada ya kalli sama, sai ya ga wani babban tsuntsu mai girma sosai, shine tsuntsun Ruk. Tsuntsun ya sauka da ƙarfi, ya cafke wannan babbar dabba, ya tashi da shi sama har ya ɓace a sararin samaniya, kamar ya zo ne domin ya ceci wada. Wannan wada ya shaƙi numfashi domin bai daina rayu ba, ya ɗauka cewa ya mutu. Sai 'yan uwansa suka sako, kunya ta cika fuskokinsu, sai suka ba shi haƙuri. Suka ci gaba da tafiya. Suna neman abinci har sai da suka hango wani abu mai kyalli. Da suka kusanto sai suka ga kwai ne mai girma sosai, ya fi duk wani irin kwai da suka taɓa kallo a baya, domin shi wannan kwai girmansa na musamman ne. Kwan yana cikin wani gida a tsakanin wani duwatsu. Sai suka yi murna kuma suka ce wannan kwai zai iya ciyar da ƙauye gaba ɗaya. Suka ce za su je ƙauye su ɗauko keke domin su ɗauki wannan kwai. Amma wannan wada ya ihu ya ce ku tsaya, wannan ba kwan tsuntsu na yau da kullum ba ne, wannan kwan tsuntsun Ruk ne. Shi ne wanda ya cece mu, idan muka ɗauki kwansa ba za mu tsira ba. Amma yunwa ta rufe musu hankali, ba su saurare shi ba. Suka tafi ƙauye suka ɗauko keke. Wannan wada ya tsaya a wajen kwan, sai ya ji tsuntsun Ruk na dawowa gidansa. Wada ya gudu ya ɓuya a bayan wani babban dutse. Tsuntsun ya sauka ƙasa, ya duba kwansa, ya kuma zauna kusa da shi. Sannan ya tashi ya koma sama. Bayan sa'o'i kaɗan, 'yan uwansa sai suka dawo da keke. Wada ya sake roƙonsu domin kasu ɗauki wannan kwan, amma sai suka yi masa dariya. Ɗaya daga cikinsu sai ya ture shi ya ce matsa gefe, kana nan wada da kai. Tsoro cika shi. Sai suka ɗaura kwan a kan keke, suka rufe shi da ciyawa. Suka koma ƙauye cikin murna ta ƙarya. Mutanen ƙauyen suka tarbe su da murna, sai suka kunna wuta domin su dafa wannan kwan. Wada yana tsaye daga nesa, idanunsa cike da damuwa. Sai kwatsam tsuntsun Ruk ya sauka a wannan ƙauye. Idanunsa suna cike da fushi, kowa ya firgita, kowa ya gudu. Sai wani maharbi ya harbi wannan tsuntsu da kifiya, ya harbe shi a kafa, wanda har sai da ya fasa masa kafa, ya ji masa ciwo. Tsuntsun ya yi ihu saboda zafin wannan harbi, sai ya gudu ya bar kwan nasa a ƙauyen. Amma ihun nasa barazana ne, domin yana nuna cewa zai dawo. Sai wannan wada ya fito ya ce musu, ai sai da na faɗa muku, Ruk ba zai bar mu ba, zai dawo ya rama, ma'ana dai wannan tsuntsun. Wannan wada ce ko zai bar mu sai mun mayar masa da kwansa.
Da farko kowa ya ƙi yadda, amma cikin hikima ta wannan wada sai ya shawo kansu. Sai ya ce musu, me ya amfanin abinci idan duk ɗinmu za mu mutu? Sai suka amince sosai suka mayar da kwan, domin kowa ji tsoro sosai. Babu wanda ya so ya je wajen mai da wannan koyin. Sai wannan wada ya ce, ni zan je, zan gyara abin da kuka ɓata. Sai suka ɗora kwan akan keke. Sai wannan jaki na wannan wada sai ya ja keken. Wada ya tashi kare akan hanya. Sai wani babban macijin hamada ya fito. Wannan maciji ya so ya ci kwan, amma wada ya tsaya a gabansa. Ya rike karamin wukansa, sa'annan sai ya ce a cikin zuciyarsa, ba zan bari ka kusanci wannan amanar ba. Macijin ya kai masa hari, wanda har da ya kusa hallaka shi. Amma a daidai wannan lokaci tsuntsun Ruk yana shawagi a sama. Ya ga wada yana kare kwansa daga maciji. Sai tsuntsun ya sauka da sauri ya cafke wannan macijin, ya tashi da shi sama, sannan ya jefa shi ƙasa, wanda har sai da ya mutu. Sai wannan tsuntsun Ruk ya dawo ya ɗauki kwansa, ya kalli wannan wada da ido mai nutsuwa, wanda bai nuna masa fushi ba sai godiya, domin ya kare masa kwansa. Wada ya lura da kifiyar da ke kafar tsuntsun har yanzu yana masa ciwo sosai. Sai ya kusanto a hankali ya cire wannan kifiyar. Da farko tsuntsun ya ji zafi kaɗan, amma a ƙarshe sai ya ji sauƙi. A nan Ruk ya gane wannan wada lallai abokinsa ne. Sai ya ɗauki kwansa cikin tausayi ya tashi ya koma gidansa. Wada ya yi farin ciki matuƙa, domin ya ceci ƙauyensa da ɓacin rai na wannan tsuntsun, wanda wannan tsuntsun zai yi hallaka ƙauyen gaba ɗaya. Amma nan take tuna, har yanzu ƙauyen na fama da yunwa, har yanzu ƙauyen na fama da ƙishirwa, kuma tushen ruwan nan a toshe yake. Sai ya zauna yana tunani, baƙin ciki ya cika a fuskarsa. Tsuntsun Ruk ya hango wannan wada daga sama. Ya ji kamar abokinsa na buƙatar taimako. Sai ya sauka a gabansa, ya sunkuyar da bayansa, ya buɗe fikafikansa kamar yana cewa, hau, zan taimake ka. Sai wata dabara ta zo a wannan wadan, sai ya ɗauko igiya ya ɗore ta a wuyan tsuntsun, domin wanda hakan shi zai ba shi daman ya iya jagorantar tsuntsun. Nan take sai ya hau bayansa. Tsuntsun ya tashi sama sosai. Wada ya nuna masa ƙauyen. Da suka isa, mutanen ƙauye suka yi mamaki, ba su yarda da abin da idan suke kallo ba. Wada ne ke hawa wannan tsuntsun? Wada ya ce musu, kada ku ji tsoro, tsuntsun nan ya zama abokinku. Yanzu ku kawo mafi ƙarfafan igiyoyi, ku biyo ni. Sai wada ya sake hawa bayansa, ya tashi da shi zuwa tushen ruwan. Da suka isa, Ruk ya isa kusa da dutsen da ke toshe ruwan wannan ƙauye. Wada ya sako ya ɗaure dutsen da igiyoyi masu ƙarfi, sai ya jefa ƙarshen igiyoyin zuwa ƙasa inda mutanen ƙauye ke jira. Sai ya yi ihu ya ce, ku ja yanzu da ƙarfinku. Mutanen ƙauye suka fara ja, Ruk ma na tura dutsen da kansa, ma'ana dai wannan tsuntsun. A ƙarshe dutsen ya motsa, sai wannan dutse ya gangaro ya faɗo. Sai ruwa ya fashe kamar ruwan sama, ya gangaro zuwa ƙauyen nan, ya shiga magudanar ruwa, yana bi ta cikin gonakan waɗannan ƙauyen, ko kuma in ce wannan ƙauyen. Mutane suna ihu suna shewa, suna cewa ƙasa ta sake rayuwa. Sai Wada ya gode wa abokinsa Ruk, ma'ana dai wannan tsuntsu. Ruk ya tashi ya koma gidansa a cikin salama. Wada ya zama gwarzo a cikin wannan ƙauye, ba don ƙarfinsa ba sai don wayonsa da jarumtarsa.
da nuna tausayi ga dabba. Domin ya hana mutanen ƙauye su dafa koyin wannan dabba, ya zama babban mai ceto. Haka wannan wada, dalilin wannan wada ƙauyen nan ya ci gaba da taimakon Allah.